farko dai muna maka barka da zuwa wannan shafi mai albarka na my NCE program Hausa TV. Da farko za mu san ko ya sunanka. Zai sunana Adamu Abdulsalam amma a kusan na noman gida daji. To barka da zuwa kana daga wani department? Barka da zuwa. A yan uwa masu saurare a karan fari muna jaddada godiya gare ku bisa biyar mu da kuma kokarin ganin mun kawo kan malami na mai ta hanyar koyarwa da kuma abubuwan da na harkar yanayi. Wannan tasha ta mu da sauran NC program Hausa TV na kokari ne wurin yin kawo sharhi game da handout da suke a cikin makarantu wanda idan muka fassara shi zuwa ga yaran Hausa na da tabbatar cewa hakan zai taimaka sosai wurin sauƙaƙa fahimta da musamman ma waɗanda turanci ya kan zama gargara a cikin shirye-shiryenmu mukan yi ƙoƙari yanzu wurin ganin mun kamo sharhi game da littattafan da suka shafi educational courses da turanci. So a taƙaice dai kenan wannan tasha namu abin da yake ƙoƙari ko kuma yunƙurin ganin ya kawo a ko me za ka ce game da wannan? Gaskiya muna maraba da wannan kokari ake yi idan haka zai sa wasu ɗalibai da wani ƙwarin sosai a ilimin su fahimce shi ba don sa suka karanta turanci suka gane fassarar za su fahimci ne ake yi sosai wannan zai iya taimakawa ma sosai wajen kare abin da yake sannan yana ja sosai lokacin exam ko wani test ko wani wannan kana sa shi a ruwa kan fahimci abin da ya an ce dai shi ma idan aka zama shi haka nan iya rabin ruwa ya hausa sa ne idan har Allah sa ka iya hausa ka iya turanci ina cewa kana fahimtar da turanci idan har ka ji hausa ɗan ƙara da tunaninka ka haɗa tunanin biyu kenan hakan zai sa ka fahimci abin da ake nufi sosai su san an kai fahimci abin da ya kamata ya kawo wasu kaya guda biyu kan sallah bai zo ba To muna godiya wannan yarin ya mutu har yanzu dai tashar namu yana under construction ne saboda har yanzu muna kokarin tattaro bayanai da kuma samun mutane zakakurai hazikai wanda za su ba da gudunmawa sosai gurin kawo muku shirin ya zama mai amfani a gare ku. Ci gaba da biyan mu, ci gaba da sauraron mu, ci gaba kuma danna mana subscribe da kan tashar mu my NCE program Hausa TV domin kawo muku ci gaba kamar yadda ya dace. Muna godiya sosai ga fatan alkhairi.